Fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau na shan yabo da suka bayan cikar ta shekara 7 a masana'antar Kannywood. A ranar Alhamis ɗin nan ne tauraruwar wadda aka fi sani da Priyanka saboda ƙaunar da take yi wa tauraruwar fina-finan Indiya Priyanka Chopra ta sanar da cewa ta cika shekara 7 tana fitowa a fina-finan Hausa. A sakon da ta wallafa a shafinta na Instagram, Rahama Sadau ta gode wa Allah bisa nasarorin da ta samu cikin shekara 7 da ta yi tana fitowa a fina-finai. Sakonta yana dauke da hoton fim ɗinta na farko mai suna Gani ga Wane wanda ta fito a matsayin budurwar Ali Nuhu, ko da yake wanda dattijo ne a fim ɗin. Shehu Hassan Kano yana nuna cewa yana son aurenta. Tun daga wancan fim ɗin, Rahama ta fito a fina-finai masu ɗimbin yawa na Hausa da na Turanci da ake yi a kudancin Najeriya. Baya ga haka ta ɗauki nauyin shirya fina-finai a kamfaninta na Sada Movies, musamman fitaccen fim ɗinta na Mati a Zazzau da kuma Rariya. Wasu daga cikin fina-finanta su ne Jinin Jikina, Farin Dare, Wutar Gaba, Ƙasata, Wata Tafiya da kuma Halacci. Kazalika daga cikin fina-finan Turancin da ta fito sun hada da Sons of Caliphate, Up North, If I Am a President da Zero Hour. Tuni dai jama'a da dama suka ta bayyana ra'ayoyinsu kan cikar jarumar wannan shekaru a masana'antar ta Kannywood, inda wani daga cikin masoyan nata ya ce, ni gaskiya ina ɗaya daga cikin masoyan Rahama Sadau, sannan kuma akwai yaushe ina sata cikin addu'ata kamar yadda nake yi wa sauran 'yan uwana. Fata na koyaushe Allah ya bata miji nagari ta yi aure kamar kowace mace. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment sannan ku share domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun dora.